Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku kullum Kasim BK. Nakan zuwa sati-sati ina haɗuwa da 'yan kasuwa manya da ƙanana domin in ji ta bakin su in zanta da su akan irin faɗi tashin da suka yi na yau da kullum na harkar kasuwanci. Yau kuma cikin iyar Allah ga ni bisa titin Bello inda na zo na kawo ma Awwal Garba wanda aka fi sani da AG Super SA ziyara wajen kasuwancin shi na harkar sayar da takalmi. Bari in ba Malam Awwal wuri ya gabatar da kan shi kuma ya gaya muna ya aka fara harkar kasuwancin. Malam Awwal, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Kasim, barka da zuwa. Barka ka dai Malam Awwal. Ya kokari kuma. Alhamdulillah. Masu kallon za su san sunan kuma da ka fara kasuwanci. Ko sunana Awwal Garba wanda aka fi sani da AG. Na fara kasuwanci ina ganin tun shekara 16 yanzu gar sun kauce. Shekara 16. Shekara 16 sun kauce yanzu. So kuma alhamdulillahi an dade ana yi. Barka da zuwa. Barka ka dai. To ya kacanci kanka cikin wannan kasuwancin? Koyon shi kai ko gadon shi kai ko kuma dai kakana ka samu kanka cikin kasuwancin? To alhamdulillah gaskiya zan ce wannan kasuwancin nawa gaskiya gadon shi ne mazanci. Zan ce gadon shi ne saboda ko da taso na cimma mahaifina na wannan kasuwancin. Na cimma yana wannan kasuwancin tun ana shigowa da ni ana zuwa da ni wato ana zuwa da ni shago ina cewa ban zuwa ana zuwa da ni ce ban zuwa wasa ta ɗauke na hankali ba san muhimmancin kasuwancin ba har dai ni gane cewa lalle tabbas kasuwancin nan shine a tunan asiri na shine a tunan asirin gidan mu ga lokacin to nan na ne fara mai da abun serious Allah ya kaddare aka fara Allah ya kaddari wanga kasuwanci da nake ciki yanzu nan da nake na takalmi shi na da shi nake ci da shi nake sha da shi ni gida da shi ni aure da shi ni ka duk gudanar da harkokin rayuwa ta yanzu haka wannan kasuwanci da shi ni ka taimaka ma waɗanda nake tare su waɗanda ka zama ilan shago na yarana da shi ni ka taimaka ma ƴan uwa da shi ni ka taimaka ma wasu abokai ma waɗanda ba su da Malam Awwal, wa target customers ɗinka? to in ka dudduba gabaki daya da wannan shagon gabaki daya duk kayan maza ne a cikin wurin so ina son in kai ga in Allah ya so har kayan mata wato takalman mata da kayan su gabaki daya zan fara kawa in Allah ya so da ubangiji one day one time da ubangiji insha Allah kuma ina son in kasance yadda in kasance duniya na takalma gabaki da ma Najeriya ba kai ba shi a target na in zama ni babu na kasa na gaba da Najeriya in shi a target na insha Allah da Allah sai zan ta takalman mata takalmin maza da tuwahi komi isko cewa cikin birnin Kebbi ɗaya ma isko cewa ana shago 5 ko shago 6 wa'anda kayan mata na da kayan maza zalla akwai lokutan da customer zai zo ya sai takalmi malam na'am sai ko da ka zo a sayan takalmi kuma a isko wasu lokuta sai haka bai sanya da za a yi wanda size ya ka so ko mi ya ka bukata ya aka yi waɗannan kwastomomi ana gade su ne ko kuma ba su da a takaice muna samun kwastomomi irin haka gaskiya muna samun kwastomomi irin haka shi yasa idan kwastomomi suka zo za mu taso mu tarbe su tarbo na musamman tarbo na wanda ko da mutum bai saye ba zai sanin ka karama shi wato da isowarka ba ka san size ɗinka ba ka duba a wannan idan ka daɗe size ɗinka ka zana saboda ni in kalli kawaka duk lamba da haka samu kawaka in kalli yanzu kawaka in kalli ta na sai da haka sa duk wanda na kalli kawaka cikin kasuwanci cikin kasuwanci don haka duk wanda na kalli kawaka wala sai na san sai da insha Allah sai da haka sa dan ba sai duk wanda dole cikin su na sa guda kuma da iso ka zan ko kuma sai da ka gwadi wanda ka so ko ba gwadi wanda ka so ba zan jayo ka an gwadi ma wanga saboda shi ne aka so dama waɗanne irin takalmin ma ka je suwa kala takalmin ma to ina sai takalmi na gani na yan kwallo ina sai takalmi na yan makaranta ina sai takalmi canvas na sport ina sai takalma na badminton ina sai na basketball ina sai na badminton kaga ina sai na jogging akwai na gari akwai sandals na manyan mutane akwai sandals na manyan mutane akwai cover canvas akwai tons wanda takalman da mutum ke so inda na maza ne to ina tabbacin insha Allah to nake jin sai kun hada da mata dan baka da takalman mata insha Allah ai kamar yadda na wadi ba da a baya
insha Allah takalmi in dai na mata na Allah ya so ba mu nesa ga zama kila madina su gaba dai don Allah ya so mai girma gwamna yana nan yana ta tsari na inganta matasa kasuwanci su tashi su haɓaka su fara kasuwanci ga dangana kamar irin yadda wato akwai wani matashi da an gare mu yanzu nan wanda da ya ga dan kasuwa ya taso bai da ƙari ko kuma yana to zai ga ya haɓaka mishi ya taimaka mishi nan cikin garin Birnin Kebbi muna nan da shi gabaki da Najeriya ka wakilta za a ce don SA na mai girma kuma gwamna wato Senator Atiku Bagudu wato Minister Budget and Economic Planning kenan yanzu SA din shi ne Bashar Aliyu Buhari shi nan yana kokarin taimaka wa matasa kai halin da ake cikin harkar kasuwanci halin da ake cikin abun gwani akwai wani salon kasuwancin ka da ka burge ni kwarai ya ɗau hankali na kwarai ya na aka yi wato kai sai ina kana aza kasuwancin ka saman social media ka fahimta so kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda ba su fahimci wannan target ko kuma in ce strategy na kasuwanci ba har yanzu amma kai ka jima da kana amfani da irin wannan salon ya ina aka samu wannan salon to wato ni tun babu wanda sani ga media nake ina posting ɗin kayana da media to ina posting ɗin kayana in ni take to ina wurin taya zan kawo kayan ina posting na ce ɗauka kaya kuma zan dawo zan kawo kaya rana kaza to tun lokacin da nake ina harkar media ina harkar media tun lokacin da ban wuce in samu in post in kana ban wuce in samu like kasa mutum da ya mutum shida a haka wani zai ya ce ya ga kaya na ga media ya zo ya saya to balle yanzu ga da yan uwa abokan arziki idan ni posting za ka samu wasu sun share cikin matasan masu kishin kasuwanci na tare da mu wani za a ga ya fi karfin ka amma za ga in kai posting in kayan ka saboda ɗauka abu da muhimmanci sai ga ya share sai ya ga sanadiyar sharing din da yi za a ga mutane sun zo sun sai kaya gare ka sun ce ga wani sun ga yayi sharing ya yi posting kaza da sauran sun zo sun gani shi yasa na san muhimmancin posting na media ga media yanzu yana ita kenan kullum ya kudin sa wallahi alhamdulillah NPDP da ABC duk inda ni posting ina jin daɗin irin yadda nake ganin suna taimaka min na yaɗa kasuwanci na wanga shi ya tunanin da cewa wanga shi ya tunanin da cewa kai kana harkar siyasa gaskiya na tabbas ga ka kana kasuwanci gaskiya na da kana tare da ɗayan manya saboda ina yawan biyu a wurin da ina ganin ka gaskiya na amma duka wannan bai sa kai yi ƙasa a gwiwa wurin ganin ka sake kasuwancin ba zama da ɗayan manya da yana sa in tsaye da kasuwanci na da tun ina ɗan shekara 14 ina ganin ko 13 na fara kasuwanci hannu kai ga ina ɗan shekara 17 na fara mallaka shago na kaina ina kasuwanci wato tun lokacin da mahaifina da ina kasuwanci da shi na fara kasuwanci na wani kaina ina ɗan shekara 17 tun kuma ina ɗan shekara 17 nan nake ina zuwa Togo ina zuwa Kotono ina zuwa Lagos ina da kaya to ina ɗan shekara 17 so da tun lokacin da na bar kasuwanci saboda lokacin muna tare da kamar yadda ka faɗi muna tare da yan manyan da yawa akwai waɗanda suka so su yi discouraging ina ga lokacin wane don me kai zaka sana'a ta koma yanzu zaka samu kuɗi ga ta koma yanzu zaka me to sai sun so shawo kai na ga in yarda da hakan sai in gane cewa sai daga baya na gane cewa kai kasuwancin nan shine auren asiri na saboda lokacin da ina zama shago tun ban mallaki shago na kaina ba za a ganin wa'annan wanda ka ce ma haka nan za su biyo wa kai wani ko kuma su kira ni ta waya wani don Allah a romin dubu bai wani a romin dubu wani a romin dubu wanda da na biya musu da kenan ni haka nan zan kasance kuma ɗan mayana ka gane wanda ma uwayen su jawo hankalinka kina ɗaya daga cikin abin da jawo hankalin na mai da kasuwanci da muhimmanci sosai wa'anda wallahi wa'anda suka yi discouraging ina lokacin da muna yara ga wanga kasuwanci da ka kai wallahi sun matallahi Allah ɗaya san iyakar wanda kafin wata ya ƙare ga ka kira na wallahi in tura mai wani abu na alkhairi ko makamancin haka kuma wallahi ta wannan kasuwancin da nake da kasuwanci kuma siyasa da kace ban yi magana siyasa alhaji ai duk abin da ake yi sai hada siyasa yanzu matsayina na matashi don me ina kallo ina da interest ga mu kuma a ce ba zan shiga bani ba ni tunda ba mu san abin da Allah zai yi ba to baka tunanin siyasa ta jayi ma hankali ta baka zuwa siyasa daban kasuwanci daban
duk inda ni je ga harkar siyasa ni ce ni dawo wallahi in karhe biyan ne kai na marice in dai na dawo wallahi sai na tun shago in kasuwanci ba gidan mu ni ba ba gida na ni ba saboda sanin muhimmancin kasuwanci da haka kasuwanci da daban na kasuwa daban siyasa daban kowane sai da muhimmanci babba bana kasim wallahi ko ne da muhimmanci haka da akwai kalubale ga harkar kasuwanci a gaskiya na tabbas kalubale da zaka fuskanta ga kasuwancinka kalubale da zaka fuskanta daga mutane da kuma sauran abubuwa da akwai wani kalubale da ka fuskanta wanda har yanzu kila ba za ka manta da shi ba to kalubale kowane kasuwanci yana da kalubale kai komai ma duniya na da kalubale a takaicen takaitawa babban kalubale da na taba samu ga kasuwanci na shine wata rana I think 4 years ago ko 5 years kai 5 years ago na fito da kayana daga Togo na fito da kayana daga Togo custom suka anshe min kaya wa'anda har bisa ga yau kayan nan ba su fito ba an ci min kaya tun daga Togo ne tora kayan nan ni shigo da su ta ruwa ni biyar su ta Lagos sai ne kawo su hannan yawuri me yawuri an ka anshe min kaya baki da hanci kaya na ga lokacin nan kuɗi kayan naira 750 ne so ga lokacin inda ga lokacin 750 yanzu kayan miliyan 4 kayan miliyan 5 ba su san kayan nan wallahi ni zo ne ya hasara su kuma lokacin da tuwa da nan dauke da ne da na to in ci abinci lokacin kai hili na ma ni sai suwa ni ƙara ni ce bara ƙara sashi cikin kasuwanci amma cikin ikon Allah da yake abun cikin zuciya yake muka ci gaba Allah ya taimaka a aka kawo war haka to kalubale na kwastomomi ana samun shi yau kwastoma za a ga ya sai takalminka ya sa ya yi amfani da su ya kai kwana 2 ko kwana 3 yana amfani da su sai ga ya dawo mara takalmin wai wallahi ya mace shi kawai sai ka canza mu to wani kwastoma mai fahimta sai ka fahimce shi ba a haka suna kare ka kasa ko kaza wani ba zai fahimce ka ba ma sai a tantin mai hada da kai to wani ma sai ka biye mai sai ku dawo ku zauna lahiya sai ya gane cewa lalle shi ya yi lehi da ya yawa to muna fuskantar kalubale na wannan sosai ko ga mutum ya sai takalmi bai unwani da su ba wani sai masu sai ga yayi wata 3 wai ya dawo wallahi wani sai masu ya taimai da su daga ilan arungu bai samu dawa ba sai ya dawo ko ya tayar da su ya wuri wallahi bai samu dawa ba sai ya dawo inda takalmin nan ma an bar yayin su amma a haka za ka hankuri dole ka yi maintain shi tunda customer ka ne dole ka canza mai babu yadda za ka yi muna fuskantar kalubale irin wannan sosai gaskiya. Kamin tambaye ka shawara zuwa ga matasa. Na'am. Wace shawara za ka ba waɗanda ka son irin kasuwancin ka su fara? To zan ba su shawara na duk wanda zai fara kasuwanci irin nawa na takalmi to kasuwanci na sai ya hankuri saboda abinda mutane ba su sani ba wanga kasuwanci da nake yi na takalmi wai illegal na ga Najeriya ma sai takalma tourist wallahi illegal na wallahi yau in ka ɗauko kayan ka yau in ba ka iya kasuwancin gaba ka ɗauko su ko daga birnin Kebbi ka ɗauke su za ka na yawo da su yawuri wallahi ina tabbatar cewa kana hasara su wallahi custom na kama su ce kuma nasu na kuma ta zaunu wallahi in ba Allah ya taimake ka ba sai ka bar kilan kusan rabin kuɗin kayan nan ka haya suke ma kayan ka matasa general waɗanda za a ga wasu sun yi karatun jami'a sun je jami'a wasu an goge an masa sani wani za ka ga gashi nan dai zaune kawashire cikin unguwa zaman kashe wando da aka yi wacce irin shawara za ka ba su to shawarar da nake ba matasa yan uwana a tsakani da Allah kasuwanci yana da muhimmanci kuma babu rufin asiri duniya irin na kasuwanci babu shi aikin gwamnati daban kasuwanci da ma amma dai kasuwanci ya yi muhimmanci bisa ga komi saboda a tsakani da Allah idan kana kasuwanci kana matashi kana kasuwanci to ka wuce reni ga kowa mallan kasim wallahi kowa ka wuce reni gare shi kuma kai ma ba daidai ba kana mai ba daidai ba in dai ga kasuwancin kana amma in ba kasuwanci to ka sani dole sai kai hankurin walakanci ga kowa ka ci baya babban baya kuma to ina ba matasa yan uwana shawara su yi hankuri su daure kasuwanci duk yadda shike
ko na sai da goro na ko na sai da dabino na su zo su fara shi su yi wanda bai kasuwanci ya fara don Allah wallahi akwai babban ni'ima cikin kasuwanci akwai sirri cikin kasuwanci kai aure cikin ka ciyar da iyalinka cikin ni gida wallahi gidan da ni Malam Kasim mahaifina da ya ce gidana wallahi sai da ya ce wane mamaki ya ishe shi wani ne wanga gida ya ji daɗi ya farin ciki to ni kanan kaina da ni gama gidan na wallahi sai da dawo ni zauna bakin kofar gidana ina ta gore ma Allah wai ni ne gidan ga kuma wallahi da kasuwancin gani shi na takalmi matasa su rike kasuwanci wallahi su fara kasuwanci duk kasuwancin da haka sai kaga Allah ya bi mabudi ciki ne ko ne iri na Malam Kasim kuma ko ne iri na sai kaga cewa kai karhin wasu da yawa ta wannan kasuwanci da ake to wallahi kasuwanci ko ne iri na da muhimmanci ko ne kwasa gota na yau a ce yau wane gota yake kwasa za a ga yau in kana kwasata wani wata rana an gayyace ka gane wata rana za ka ga wani ya to ya tallata ma ya ce wani za a kwashe gota wani wuri ko kuma za ka ga do Allah kana sai ka taya kwashe a biya ka daga nan kai suna wallahi za ka zama oga wata rana baka ma kwasa sai dai ka sa yar su kwashi ga wannan kasuwanci da ka in ka rike shi kasa cikin zuciya in ma akwai strategy sai mutum ya fara tura yara ne ana sharan gida ana sharan masana'anta ana biyan ka to ka gani kuma in ka kula shi wannan za ka ya fara kwasa gota na fa har ya kai wannan level Alhaji kasuwa sirri gare ta don Allah matasan mu wai hankuri ku daure ku shigo cikin kasuwanci ku fara kasuwanci wallahi kasuwa tana da muhimmanci sosai fiye da tunani akwai sirri cikin kasuwanci akwai buɗe ciki akwai tuhin asiri to Allah matasan mu wa'anda ba su da kasuwa Allah ubangiji ya hore muku abun yin kasuwanci Allah kuma ya sa zuciyarku ya ƙara buɗe zuciyarku da haske na duk wanda ya ji zuciya ta ya suna abu haka cewa ta yi kusa a goya kila ya ji bai iyawa ko kuma ya ji to Allah ubangiji shi ba shi iko na ya sa abin cikin zuciyar shi har ya fara kuma Allah ya mai buɗe cikin wannan kasuwanci na shi. Muna godiya kwarai da gaske insha Allah duk lokacin da wani abu ya sake tasowa na harkar kasuwanci wani takalmi ko generally muna son ku zo ku sake fita ga shawarwari da wasu abubuwa insha Allah. Insha Allah Malam Kasim a shirye nake ko yaushe in Allah ya so duk ranar da ko ka shirya irin wannan shirye nake da in to in ba da ta gudunmawa in bisa saboda abubuwan ka suna burge ni abubuwan da ake gudanar suwa tsakani da Allah kana encouraging matasa irin tunaninka ubangiji Allah ya saka mana alheri Allah ya ƙara taimakon ka Malam Kasim kana kokari wallahi wanga abu da kake da fa'ida sosai saboda da yawa yan kasuwa fa za su ga wanga abu ka gane su gane shi har su ga ka gane abun ya ba su shawa su ma su fara daga nan ba san kuma abin da Allah zai yi ba to Allah ubangiji ya taimaka ya tabbatar da alkhairi ya jagora Malam Kasim Allah ubangiji ya kare ma jagora da wanga abu da haka wallahi wanga abu da haka yana muhimmanci babba ubangiji Allah ya kara shi gima gaba saboda wanga abu da haka ya taimaka wa matasa na haka yi wallahi kana taimaka matasa Allah ubangiji ya kara taimakonka ya kara shi gima gaba kuma wato kana burge ni sosai wallahi kana burge ni ina da gudanar da abubuwanka wallahi kana burge ni Allah ubangiji ya taimaka Allah ya kawo mana matashin nan da kace Allah ya kara kawo mana su da yawa wancan nan irin su Bashar Aliyu Buhari su Faisal Dahan ne wato su Bashar Atta wallahi matasan ga mu gode ma ubangiji da ya ba mu su a Najeriya kuma ko a Najeriya a jihar Kebbi kuma ko a jihar Kebbi a birnin Kebbi wallahi mu gode ma Allah assalamu alaikum